danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon fim. So zuciya za ta zabanye, na yi kuka da idona da hawaye, na yi kirarin annabi na yi kiran ne, don na san za ya tsare kuma ya kiyaye. In na ji an ce annabi sai na ɗimoce, sai na ji dai ya yi fari sai na kasance, gani na zo mun kama aiki da farance, kai mun sitirar kama aiki na azance, dai da dani na tsuguna annabi gani, don na san kai kadai ga fulani, na yi roƙo mun kama aiki ka da gani, kai mun da bai ga da wani ɗaya taɓa ni, na yi nufin mun halara in yi shigowa, na yi rauni zunubi ya yi tarewa, na yi Likey. so zuciya za ta zabanye, na yi kuka